Jama'a barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a yau a wannan sabon bidiyon. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka bi ka sami kuɗin da ya kai naira 40,000 zuwa 50,000 zuwa 10,000 da iya yanayin ƙoƙarin ka ne dai a aikin da kai, to shine zaka samu kuɗin a wata da ya kai naira 40,000 zuwa 50,000. Kai ko da ma ya kai 100,000 zaka iya samu, yanayin ƙoƙarin ka, yanayin abin da zaka iya samu a apps ɗin. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, dan Allah in baka mana subscribe ba ka samu ka danna mana subscribe, sai ka danna mana alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne da mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Mu shiga domin in nuna maka wannan apps ɗin, wannan hanyar da zaka samu. Kaga wannan Hongi ɗin nan, wannan application ɗin ta shi ne zaka samu kuɗin da ya kai naira 40,000 a cikin wata ɗaya, abin da bai wuce wata ɗaya ba, kuma ƙasa da haka dai. Kawai yanayin ƙoƙarin ka da kai. To bari mu shiga cikin apps ɗin. To kun ganshi kamar haka, ni na riga na gama claiming nawa, amma bari in yi muku register da wani sabuwar number saboda kuma ku ga yanda ake yi. To daga nan sai ka shiga login. Sai a fita. In ka fita already ya buƙaci ka sa number waya ko me. Bari nan kun ga account ɗina wanda na buɗe da yawa, har da Gmail na buɗe. To mu shiga register ɗin nan. Idan muka shiga register, to sai ka je ka dubo a cikin lambobin wayanka, saboda sai kana da lambobi da yawa zaka iya lambobin waya, zaka je ka duba cikin contact ɗinka, ka duba number wanda kawai kai ka san ma ko ka tura mai ba zai ba, saboda wannan apps ɗin ba a referral, kawai zaka ta register ne. Kuma already da kai register kawai za su yi abin nan ne, za su yi ta baka 150 ne kullum duk a mutum ɗaya. To kaga yanayin account ɗin da ka buɗe, in ka buɗe account 10 ne kana da wannan kuɗi, in ma ka buɗe account 20 ne, in ma 15 ne, kai ko 50 ne ga dama zaka iya buɗe shi. Sai dai kawai ta saving password kawai a Gmail ɗinka. Yanzu sai mu koma cikin application ɗin namu, tunda mun riga mun ko number da muke so mu register ta, kawai sai mu paste ɗin a nan gurin. Yawa, ok kun gani ko? To yanzu sai mu rubuta passport kenan, sai mu register. Yawa, to kun gani mun riga mun rubuta passport, mun riga mun rubuta number waya, mun rubuta passport, mun sake confirm passport, mun yi verify captcha. To sai mu danna register kawai. Bari mu jira shi sai sacin zai buɗe. To kun ga yanzu ya buɗe mana, ya ce mun yi register. Kun gani already, kun ga yanda cikin apps ɗin yake. To nan zai kawo mu, sai ka zo nan kai claiming, sai ka jira shi ya yi abun nan, wannan sacin ɗin zai buɗe kenan. Ok, sai ka sake claiming again. Ok, to yanzu za mu yi claiming na ƙarshe kenan, sai mu taɓa nan gurin. Ok, to bari mu jira shi ɗan gama mana wannan abin da loading, saboda dama ya advertising sai ka bayar kalla kenan. Yau to kun ga yanzu mun gama claiming iya na yau. Mun samu naira 149 da kwabo wasu abubuwa. To kawai yanzu sai mu abin da za mu yi, kawai sai mu fita. Idan kana da wani account ne zaka iya zuwa nan gurin ka sa shi. Gashi nan zaka yi identify message da amount ɗin da aka ce. In kana da wani account ne zaka iya zuwa nan gurin, nan ɗin nan sai ka daɗa login again. Da Allah yan uwa, in kun ji daɗin wannan bidiyon ku taimaka da Allah ku mana like a wannan bidiyon, sannan ku yi mana share ɗin shi, domin yanda yan uwa da abokan arziki za su gani su amfana su ma. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da Kaduna Daily Tech. Mun gode.